Bagiri, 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 ante ga tibo, bagiri, bagiri, ante ga tibo, bagiri, bagiri, Baba da na iya turanci, da na yi collabo da su, da Migos da Picho da Quavo da Take Up da na yi ta waka da su. Baba da na iya turanci, da na yi collabo da su, da Migos da Picho da Quavo da Take Up da na yi ta waka da su. Baba da na iya garanci, da na daina yawo da su, da Sagi da Bagi da Bari da PG ai na fara dealing da su. Baba da na iya garanci, da na daina yawo da su, da Sagi da Bagi da Bari da PG ai na fara dealing da su. Haba, baba da na iya turanci, da fassaran kalma ta larabci, da na daina zaman Najeriya sai dai na koma Saudiya ne zamana. Maza da an bani kuɗi na, da na auri Maryam Waziri, mota na Ferrari na faka a gidana. Baba da na samu sabulu, da na danna foko a lungu da sako na waka a biya ni kuɗi na. Baba da na iya caji, da na dula SK na shata na take har ma na shuka ta a gidana. Yara irin mu ai ba su ji irin wannan caji, na gaji mana na gaji ku bana agaji. SK mai sajiri na je na shagari kaman almajiri, roti ku ban dari caji mai haɗari. Bari ma ya bari sage a karami, mun yi alkawari. Bagi bari bari busy ba sihiri hadda kiri caji ya buga ni tega ku ji da ni. Going to Germany for the kuyi da ni yarinyan Fulani. Baba da na iya turanci, da na yi collabo da su, da Migos da Picho da Quavo da Take Up da na yi ta waka da su. Baba da na iya turanci, da na yi collabo da su, da Migos da Picho da Quavo da Take Up da na yi ta waka da su. Baba da na iya garanci, da na daina yawo da su, da Sagi da Bagi da Bari da PG ai na fara dealing da su. Baba da na iya garanci, da na daina yawo da su, da Sagi da Bagi da Bari da PG ai na fara dealing da su. Bust two, nigga pass me the ganja, pass me the roti, pass me the pot. Baby I'm a rasta, I wanna be a boss. Pass me the ganja, stay up high. Baby just catch, charge my stars. Show me your pussy, section DC, everything fussy, smooth like a Charge you can give me everything fully. If I shall be dance, I go do this. If them give my money, I go try this. In a baku many section, charge yana ban more decision. Baba da ina da kashes, da ne gida na aja babies. Baba da so samu ne, na samu kamar su Nafisa da aboki Sarki Musa. Baba da so samu ne, na ganni da shisha fen, Mercedes, Samsung Edge. Baba da so samu ne, a siya mini bike, a bani kuɗi ne birthday. Baba da so samu ne, yan matan su daina damuna. Baba da na iya turanci, da na yi collabo da su, da Migos da Picho da Quavo da Take Up da na yi ta waka da su. Baba da na iya turanci, da na yi collabo da su, da Migos da Picho da Quavo da Take Up da na yi ta waka da su. Baba da na iya garanci, da na daina yawo da su, da Sagi da Bagi da Bari da PG ai na fara dealing da su. Baba da na iya garanci, da na daina yawo da su, da Sagi da Bagi da Bari da PG ai na fara dealing da su. OGEbeats.com